yabon sunan Yesu shine mai cetona cikin duniya duka babu kininsa. Zunubai na masu yawa ya yafe mini duk har ya tsarkake ni cikin jininsa. Wahala ko ta zo ne ko daɗi na ke ji sai in sani yana nan tare da ni. Yesu ne ya bani iko, shi ne mai nasara, ba zan rabu ba da shi har abada. Shaitan ya kan jarabce ni, amma idan na je wurin Yesu ya kan bani nasara. Ina karanta littafi in yi addu'a kwa, za ya ji ni har ya bani taimako. Ko duniya duk ta kini ba zan ji tsoro ba, sai in ci gaba a cikin hanyar rai. Yesu ne ya bani iko, shi ne mai nasara, ba zan rabu ba da shi har abada. Ba zai bar ni ba a duniya in zauna ni kadai, za ya kiyaye ni cikin hanyarsa. Sai in yi masa biyayya in aika nufinsa, ina dogara ga ikon ruhunsa. Ya shaida za ya dawo ya kai ni gidansa, inda zan gan fuskarsa har